Okay. Wannan gayan ya riga ya gan mu. Billy, so it's that. Billy, don't you put it? Draw me closer. I don't never let you go. Put it. What is happening? You look scary. Lafiya kuwa? Mimi, there's no time for you to ask questions. Ki haɗa kayan ki mu bar gidan nan yanzu. Are you joking? Like, ya kai shigo kana ta ce min haɗa kaya baka gaya min me yake faruwa ba. Ina za mu je yanzu da wannan daren? Can't you get it? They are after us. They are after us. Who? Who are they after us? Who are they? Baba, ba na tunanin ya gamu fa. Maybe yana cikin gidan. Kamata ya mu shiga gidan nan. Ina ai ya riga ya san move mu. Baba. Yanzu kawai dole mu sake shiri mana. Baba, ina ji kaman yana cikin gidan nan. Tun da kaga ya kira wayan nan. Na. Tun da kaga ya kira wayan nan, maybe yana cikin gidan can. Kamata ya mu shiga gidan nan. Kai, no. Fash is still alive. Fresh is alive. But boss ya tabbatar mana da cewa ya mutu. You and I were not there. Tell him, Sonny. Yes. Tabbas ba za su daina bibiyan mu ba. Amma ina da shawara. Tell me. Amma ya kamata mu ɗauki hankalin su. Yeah. Okay then, so tell him okay, Mr. Ankali. We stay, we fight, and we run. If you're absolutely positive, so do I. Na bar mota ta a tsohon gida, kuma wayata tana ciki. Like na bar motar ne saboda na san Fash is going to look for me. Kin gane? Yeah. Amma babban matsalan for me shine like waya na yana cikin motar nan kuma kin san fa hoton ki ne akan wallpaper. Saboda hotona na wurin shi ne za ka wani daga hankalinka? Kakka damu. Menene a ciki don hotona ne a gaban wayanka? Those guys are dangerous. Ba na so su yi hannun ɗinki. They can use that phone and track you. Kuma kin san fa in aka kama ki kamar an kama ni. I just know that they will hurt me and I will hurt them back. So, just forget about this. Good night. Good night.